to kaga halin da muke ciki a cikin garin Nagawa akwai bokaye guda biyu da bokanya Lazuba da boka da Zuru su suka dirgir cewa matukar ba a bada jinin dana ba to mace-macen da ake yi a wannan gari na ba za a daina ba dan nawa guda daya a ce za a kashe shi ka kwantar da hankalinka duk wayannan tsafaci-tsafaci da wani asirce-asirce duka ƙarya ne ka anshi musulunci ka rike Allah daya ya isar maka komai in har ka anshi wannan musulunci ko tunda musulunci an gode shi in sai ka kawo kwano a zuba ma kowa maganan aure na da Lijja'u iyayenta sun ce aiko gidan don haka nan zan aika domin a shirye maganan auren nan haba mai gida muna zaman lafiya sai da ka fara samu azumi za ka kawo maganan aure ai dama ba wani ina neman umarni yorinki bane koko ina neman yaddai ba zai yiwu ba idan ka ce zaka ƙara aure zaka ga abin da zai faru za a zubda jini a gidan a nan gidan nawa eh da na ba da umarnin duk wanda ake tsari mai aka ce an kama yaro wani an yanka an ba dodo hukuncin kisa ne ta hanyar rataya ko ta hanyar tunna kansa ko kuma a tsiye shi sakamakon macuci macuci sakamakon azzalimi azzalimi tani na diba ba wanda zai iya yi da duk duniyar nan na fukar bawa Raduna, wai guna ka zo? To barka ji. Na kara da jarumai wanda suka fika kai har da aljanu duk na kara da su. Na kashe su ɗaya bayan ɗaya baranta na kai ƙarami. Jarumai a filin daga ake gane su ba a cikin gida ba. Ina so ki san cewa shi rake idan zaka sha sai ka bari bawan dan kala koko da bawan saka ci. Ya isa. Ina daga miki kafa ne kawai dan ina kaunar ki.